son kina cikin raina Zainaba ke nake so ni dai. Ƙaunar ki ta cike min raina gani gaban ki ne kan mata in zarce dukkanin kan mata ko fa a sansani gargata in fi su kwalliya gargata har ta farin jini kan mata in iya tafiya sai na bani haka na gani gargata sani a ranki to mai sona in yi farin ciki kan mata ke mini tallafi ban ƙauna inda da karsace kan son ki ce sarauniya kalbina ba ta son wata in ba ke ba ce sarauniya kalbina ba ta son wata in ba ke ba. Zainaba Gimbiya can mata ya kiki karbi sakon zuci sirri raina yau zan bayyana Zainaba ke nake so ni dai. Na duba dukkanin kan mata ban ga kamar ki ba kan mata kofa a ilimin addini ba za su kai ki ba gargata ina da tarbiya har kyawo kin hada Zainaba kan mata kan iyaye miki komai ma ba zan yi farga ba gargata na baki raga mata ni dai kyani ki kai ni lambun kauna. Iso ruwan zuma ya zarce daɗin ruwan rake kan mata ko banda lafiya kallon ki sai sana wazzake gargata duk wanda ciwon so ya kama bai bi sassaƙe kan mata in zamto maganin kalbina karki bar son ki yayi mun illa. Zainaba Gimbiya kan mata ya kiki karbi sakon zuci sirri raina yau zan bayyana Zainaba ke nake so ni dai.